Assalamu alaikum. A wannan shine bidiyon mu na biyu a cikin course mu da muka ce zamu yi akan YouTube channel from beginner to professional. Abin da zamu koya a ciki ya kaso gida hudu. Zamu fara da kasan farko shine wato setting up your YouTube channel. Zaka seta YouTube channel ɗinka, akwai wasu darussuka da zamu koya a ciki. Sai kaso na biyu shine video creation basic. Wasu dabaru da ake bi ko hanyoyi da ake bi a kirkiri bidiyon da za a dora a wannan kafafen sadarwar wato YouTube, Facebook, TikTok, Telegram. Part na uku, growing your audience. Shine dabarun da zaka bi domin ka bunkasa ko ka janyo ra'ayin al'umma su ma subscribing ko su following ɗinka ko su joining ɗinka a kafafen nan naka na sada zumunta. Kaso na hudu shine monetization and advanced techniques. Hanyar da za a yi monetizing ɗinka ko kai monetizing ɗin tashoshinka da kuma bunkasa dabaru da za mu bi shine insha Allah za mu yi a ciki. Kaso na biyar shine ci gaba da wasu dabaru da suke fitowa kullum ta hanyar algorithm. Za mu dinga kawo bidiyo akai-akai domin faɗakar da al'umma da sanar da al'umma abin da ya kamata a yi a wannan kafafen sada zumuntan domin ƙara samun al'umma a cikinsa da jan ra'ayin mutane. Duk manta ku bibiye mu a shafukanmu na Khalil Trust Tech Hub a Facebook, Telegram, TikTok da YouTube. Sai kun ji mu a bidiyo na uku.